soyayya sinadarin mahaɗin rayuwa wata sahiba. Na zo da labarin wata sahiba ta bani soyayya ba ta kini ba. A koda yaushe ina daɗa fargaba domin idanuna ba su ganta ba. Na shiga raina tun ba mu haɗu ba, tunaninta na sanya a kan gaba. Na haukace kansu a cikin gari, kullum ina faman yin nazari. Yaushe ido zai ganta a zahiri, kanta na daina ganin jini. Da ni da ita mana a daɗa shakuwa, soyayyar mata na a daɗa tafiya. Ba mu tunanin za a mai rabuwa, sai ilahu ya kawo mutuwa. Ɗauki alƙawarin junanmu ne, aure da ita cikar burinmu ne. Fushin ta ba na so ko kankane, ba ta so wani abu ya fara mani. A farko lafazin da ta yi mini, babu kamar ka guri na tuntuni. Na san ka hakika a kasa ne, kiran wayar ta abin da ta ce da ni. Ka nuna soyayyar da kake mani, ka taimaka kunci ka fitar da ni. Ka tabbata in ba kai babu ni, cika ta buri kai aure da ni. Me ya fara na ce ta sanar da ni, kuka take bata saurare ni ba. Kai ne zaɓi na aba wanda ba, ba kai kaunawa zana ba. Dama a ce duniya ban zo ta ba, ai raɗaɗin so da ban ji shi ba. Na ce da ni ba zan canja ka ba, duk idanuna ba su ganka ba. Alƙawari ba zan karya shi ba, ni da kai abada mata kara ba. Waya muke ba mu kai ƙarshen ta ba, tafi anan na ji ƙarar sahiba. Kira nake ba a amsa min na ba, al'amarin ya sa na a farga ba. Ban san me ya same ta ba, ban san ko wani hali take ba. Soyayya ai ba ƙarya ba ce, haka amana ba wasa ba ce. Jihar Zamfara za'ani na bincika, na ji abin da ya faru da sahiba. Sani Ahmad Ɗanbaya ya bayyana cewa yana nan yana kokarin ganin cewa ya kawo sababbin waƙoƙi a kwana-kwanan nan ba da daɗewa ba. Dattin shahararren mawaƙin nan Sani Ahmad Ɗanbaya ya bayyana cewa yana nan yana kokarin ganin cewa ya fitar da wasu sababbin waƙoƙi a kwana-kwanan nan. A zanta wadda muka samu da wannan fitaccen mawaƙi ya bayyana cewa kokarin da yake yi a kwana-kwanan nan shine tabbatar da cewa ya fitar da wasu shahararru ingantattun waƙoƙi waɗanda masoyansa za su ji kuma su yi alfahari da shi. Sani Ahmad Ɗanbaya ya bayyana cewa lalle wa'annan waƙoƙi da zai fitar sun sha bamban da sauran waƙoƙin da ya saba fitarwa a baya, domin irin wa'annan waƙoƙin da zai fitar sun sha bamban da irin waƙoƙinsa na baya. Wa'annan waƙoƙi ya tabbatar da cewa idan masoyansa har suka saurari wa'annan waƙoƙi za su tabbatar da cewa lalle wa'annan waƙoƙi suna ɗauke da samfur na daban ba irin na baya ba. Lalle Sani Ahmad Ɗanbaya ya bayyana cewa irin ƙoƙarin da yake yi wurin tabbatar da cewa ya fitar da wasu shahararren waƙoƙi masu daɗi a cikin al'umma. Ya bayyana cewa haka kaɗai ne zai biya masoyansa waɗanda suke jiran waƙoƙinsa a koda yaushe. Ya bayyana cewa yana ƙara godiya ga irin kulawar da masoyansa suke bashi a koda yaushe, domin masoyansa suna yawan ƙorafi akan ƙin saurin fitar da waƙoƙi da yake yi. Ya bayyana cewa masoyansa su yi haƙuri, insha Allah yana nan yana ƙoƙari wurin ganin cewa ya tabbatar da cewa ya fitar da waƙoƙin nan ba da daɗewa ba. Kuma ya bayyana cewa tsaikon da yake samu yana samu ne saboda ya tabbatar da cewa ya kawo abu mai alfanu wanda mutane za su tsaya su saurara kuma su ji daɗin abubuwan da yake kawowa. Ya bayyana cewa lalle masoyansa su ne wani farin ciki na rayuwarsa waɗanda duk wasu abubuwa da yake yi yana yi ne don masoyansa. Lalle Sani Ahmad Ɗanbaya ya bayyana cewa a kwana-kwanan nan zai saki wasu sababbin waƙoƙinsa waɗanda daga bisani kuma zai fitar da wannan album ɗinsu. Lalle Sani Ahmad Ɗanbaya fitaccen mawaƙi na. Kada ku manta idan yau shine farkon zuwan ku na wannan channel, ku daure ku danna mana alama na ta subscribing, ku daure ku danna mana liking, kuma idan na mai korafi ya muna comment. Lalle Sani Ahmad Ɗanbaya fitaccen shahararren mawaƙi ne wanda ba za a taɓa mantawa da gudunmuwar da yake basuwa ba a cikin al'umma. Idan kuka yi duba da irin jajircewar da wannan mawaƙi yake, lalle wannan mawaƙi ya cancanci a jinjina mishi, ya cancanci a nuna shi da ɗan yatsa da irin ƙoƙarin da yake wani tabbatar da cewa ya kawo abubuwa masu alfanu a cikin al'umma. Lalle Sani Ahmad Ɗanbaya fitaccen shahararren mawaƙi na wanda ba za a taɓa iya mantawa da gudunmuwar da yake basuwa ba a cikin al'umma. Idan kuka yi duba da awardin da wannan mawaƙi ya samu, lalle wannan mawaƙi ya cancanci a jinjina mishi, ya cancanci a karama shi, ya cancanci a bashi duk wata lambar yabo ta girmamawa, domin irin ƙoƙarin da yake wurin tabbatar da cewa ya kawo abubuwa masu alfanu a cikin jama'a. Lalle wannan mawaƙi ba za a taɓa mantawa da gudunmuwar da yake basuwa ba a cikin al'umma. Idan har ana maganar mawaƙa na Hausa, to lalle Sani Ahmad Ɗanbaya yana cikin mawaƙa na gaba-gaba inda za a fara kama sunansu, domin irin kokarin da wannan mawaki yake wurin ganin cewa ya fitar da wasu abubuwa masu alfanu a cikin mutane. Kada ku manta ku danna mana subscribing, ku danna mana liking,
kuma ku danna alamar ƙararrawa don shine zai ba ku damar samun sabbin shirarrenmu da zarar mun saka. Muna godiya, muna jin daɗin bibiyar mu da kuke yi a koda yaushe. Muna alfahari da ku mu ma. Mun gode, sai anjima.